To Allah ya dare gari ya waye, kafatalin mutanen Nijar suna fishi da jaruman kannywood wanda ya hada da Adam A Zango zuwa Ado Gwanja. Ko menene dalili? To ku biyo mu don jin cikakken rahoton. Amma kafin nan kada ka manta, ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani ko kuma labari za ku gani. To ba komai bane ya jawo wannan hatsaniya tsakanin Nijar da kuma Najeriya ko na ce Kannywood da kuma Nijar. Face Adam A Zango da kuma Ado Gwanja sun shiga Nijar domin gudanar da irin wasa nasu na mawaka. Amma dai magana a bakin mai ita aka ce ta fi daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Ina yi mana fatan alkhairi. 'Yan uwa 'yan Nijar, kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina, da fatan kuna lafiya. Na kwana biyu ban yi magana akan abin da shafi harkokin Nijar ba, amma yau zan yi magana saboda ni dan Nijar ne, cikakke Nigerian d'origine ne. Kuma dole in na ga abu akan ƙasa ta ya hito ya faru cikin ƙasa ta ya yi mini ciwo, kuma sai na hito na yi magana. Wanga jawabi da zan yi jawabi ne akan Ado Gwanja da Adam A Zango. Za su wajen wasa suka bige wasu mutane wanda suka mutu, kuma duk da haka nan suka je suka samu damar su suka yi wasarsu. Na farko, mu lalle kun tabbatar da cewa haka nan mu Nijar ƙasa karrama baƙi ce, ba a wulaƙanta baƙo, ana karrama baƙo fiye ma da ɗan ƙasa. Kuma kun fi kowa sanin haka nan, tunda ba yau kuke zuwa ba, ku zo ku yi iya shegen ku hito ƙasar ku yi iya shegen ku cikin Nijar, babu mai ce muku ƙala ku koma ƙasar ku. To yau haka waye gari ma kun zo wajen wasan ku bige mutane, kuma ku je a samu rayukan nan sun tafi, kuma ku je ku yi wasa. Na farko, idan aka ce mini ku musulmi ne, na yarda. Ado Gwanja da Adam A Zango lalle ku musulmi ne, amma zuciyoyinku babu imani, babu cikakken imani cikin zuciyoyinku, babu shi. Duk wanda ya ce mini akwai zuciyoyinku, akwai cikakken imani cikin zuciyoyinku, ƙarya yake yi. Saboda duk wanda yake da imani, yau ko wa'azi fatawa wannan ta musulunci za ku taya wajen gudanarwa, kai ko kare ko ka bige, wallahi zuciyoyinku in kuna da imani ba za ku samu natsuwar da za ku je ku gudanar da wannan wa'azin ba. Har ku kashe rayuka, rai nawa ko ka kashe, ku je kuma har ku samu natsuwar da za ku yi wannan bidiyo, wai za ku je ku yi wannan wasa taku. In kuna da imani, wallahi ko biliyan miliyar ko to ko biliyan za a ba ku, wallahi kuna haƙura da su zuciyoyinku ku fasa wannan wasa sakamakon wannan rayukan da kuka kashe. Lalle shi accident shi yana zuwa ne, kowane ɗan adam zai iya yin shi. To amma har ku zo daga baya wai ku yi bidiyo ku biye ma wani sakare nan, wani an ce ma shi ma ba ɗan Nijar bane ma, ban garrama, wai ya zo wai ku biye mishi yana muku bidiyo, kun yi wasa ba isa a muku kaza ba, ku mawaƙa ne wanda kuke tare da duniya. Ƙaryan nan da kuke, Nijar ita ta ɗaure muku gindi har kuka kai wannan matakin da kuke. Ba ku da wasu mabiya kamar 'yan Nijar, ba ku da su mabiya dai artist, ku wannan Ado Gwanja da Adam Zango, ba ku da wasu mabiya kamar 'yan Nijar, fiye da 'yan Nijar a duniyar nan. Kuma Nijar ta ɗaukaka ku, da Nijar kuke takama, da Nijar ita ta kai ku matakin da kuke yanzu. Amma har ku zo kuna wasu bidiyoyi, ku yi bidiyo wai ku ɗora, kenan kun nuna kun isa, kun kashe mutum, kun kashe rayuka, rai hudu ma za a ce kun kashe, kun bige da mota. Duk da haka kun samu damar da an kyale ku, ba a muku komi ba, kuma har ku samu damar da za ku zo ku yi bidiyo ku nuna isa. Kenan kun nuna isa, ku mawaka ne wanda duniya tana tare da ku. Menene ba isa a muku kaza da kaza da kaza da kaza ba? Wannan ya dace? Idan ana magana masu ilimi, nan magana ilimi ce. Idan ana magana hankali, nan magana hankali ne. Ku ce kuma kun hi kowa ilimi, kun hi kowa ilimi, kun hi kowa sanin ya kamata. To ba ku da imani cikin zuciyoyinku, amma ban ga lahinku ba. Ban ga lahinku ba. Ku samun ɗaurin gindi kuka yi, ba ku da laihi, ba ku da laihi. Shi yasa ku iya shegen ku yadda kuka ga dama, ku faɗi abin da kuke so, saboda ba ku da laifi cikin Nijar. Ga bidiyo nan wurin wanda kuka yi yanzu, zan sanya shi kowa kuma ya gani hakan ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Hakan da kuka yi daidai kenan. To ba ku da imani cikin zuciyoyinku.
kuma laihin mutane na tabbata na rantsa da Allah inda a ce artist Nigerian ne ya je ya bige wani Najeriya wallahi motar shi har motar nan na farko wallahi sai an kone ta kuma na tabbatar da cewa wannan wallahi in an same shi da rayuwar shi sai an same shi an jikkata shi. To yau ku har ku zo cikin ƙasa ku zo ku bige mutane ku kashe mutane kuma ku je ku samu damar da ma za ku yi wasa a cikin ƙasa an kyale ku. Mu Nijar muna karrama baki, muna karrama baki fiye da ɗan ƙasa ma sai a karrama ka Nijar, ban mu damu ban mu kowa duka ɗaya ne, sai a nuna maka ma kai ka ɗan ƙasa ma, saboda mu haka Allah ya yi mu, daga jini ne abin kuma kun shaida haka nan. Sakarkaru kawai jahilai. Nan shekarun jiya da wani magana ku kuyi kaza da kaza mu menene kaza da kaza ku kun hi ko mu ku kun ma hi malamai ba da fatawa kun hi menene kaza da kaza duk da ba magana ta bace ai magana take kawo magana. To a haka ku ba masu imani bane wallahi, sakarkaru kawai. Magulmata da yan hasara da yan bakin ciki da yan keta ga Ado Gwanja ga Adam Iya Zango accident sun yi shi kuma tsotsi ne bai hwada ake kan kowa da kowa lahiya salau ba abin da ya same su kuma sun zo Nijar sun yi wasa lahiya kuma su koma gida lahiya babu wanda ya ci mutuncin su saboda ba isa ba ko zo kasar Nijar a ci mishi mutunci saboda Nijar garin karama mishi ne garin karama dan adam bare Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke babu wani wanda yake da bambanci wa'anga kuma artist ne da suke tare da duniya ba a wada magulmata kuma ko kuma dama ai duniya Allah ya kudo wannan shirin shi kuma Allah ya dora ma kamfan iblishi ma bute yake maka adam zan koma haka bane lafiya kalo ba akan shi police station ba akan shi prison ga Ado Gwanja jiya ko yayi bantare da waka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ran mutane fa ba ran dabba bane. Wannan shine abin da yake fita daga bakin mutanen Nijar. Kun kashe mutane sannan kuma ku koma jefe kuna dariya. Wannan shine abin da yake fita daga bakin gaba ɗaya 'yan Nijar. Yanzu dai ƙasar Nijar ta ruɗe akan wannan lamari. To bari mu koma da shugaban matasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar da Najeriya. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum. Allah ya kare mana kai. Allah ya tsare mana kai cikin tsarewar shi. Kuna tare da shugaban matasa Abu Khalid. Ya ku matasan Nijar, binciken da nace zan yi akan Adam Zango da Ado Gwanja sun yi biki bayan kashe mutane, accident da aka yi bayan accident sun yi biki ko ba su yi biki ba. Ina da bidiyoyi ka da shaidu sun yi biki. Bayan sun kashe mutane ko sadaka kwana 3 ba su yi ba. Suka je suka yi bikin su a sallah a Yamai. Saboda mi? Saboda ba mutane bane suka kade. Sun kade wasu tsuntsaye ne kawai. Kuma wani alaji ya gayyato su. Wannan alaji da ya gayyato su suka kashe mutane kuma suka yi biki. Bai hana su bikin ba. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Wannan alajin ko ɗan gidan minista ne Allah ya isa tsakaninmu da kai. Abu na biyu kuma, ku matasan Nijar, akwai bincike na gaba da zan yi. Nan da sati guda zan hudo rahoto. Shin wani tunani na ma, wai direban akwai shi ko kirkira shi ne akai? Shin mota ta haya ce ko mota su ce? 'Yan Nijar ku shiga taitayin ku matasa. Ka ku ɗarmi ma in kannywood gindi. Wallahi tallahi 'yan kannywood sun rena mana wayo, sun ɗauke mu dabbobi wanda ba mu san abin da muke yi ba. Suna iya cewa akwai direba, ina direban yake? Ku turo mana hoton direban mu ganshi. Kuma ina kiran hukumomin Nijar, patrui na Doso Yamai wanda suka zo wurin accident kin. Wallahi vous savez très bien qui je suis. Kun san kowa ne anan. Ni dan siyasa ne, kuma ni dan Bazoum ne, dan shugaban kasa Bazoum ne nake zaman ɗani ke a gare shi. Bai da wannan labarin. Hukumomin na wanda kuka zo wurin taron wurin accident kin nan, ku huddo mini hoton wanda ya tuka motar. Dan na san halin 'yan Najeriya 'yan kannywood suna iya kirkirar direba don saboda ka ce laihin nan nasu ne. Saboda mu su rena mana wayo, sun ɗauke mu dabbobi ba mu da hankali. Hankalin kwakwalwar mu ba su ɗauke ta kwakwalwar mutane ba, tare da haɗin kan wasu banzayen 'yan Nijar wanda ba su san ciwon kansu ba. Ku binciko mana direban
ta yi Adam Zango shi yake tuka motan, ta yi Ado Gwanja shi yake tuka motan, saboda suna so su yi wasan kura da mu. Kuma mota kamar Adam Zango da Ado Gwanja za su shigo mota haya, kakkure na mana wayo mana. Bincike na wannan shine na karshe, kuna tare da shugaban matasa. Allah ya kare matasan Nijar. To Allah ya kyauta, su kuma wanda suka mutu Allah ubangiji ya musu rahama, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To shugaban matasa kenan na Nijar wanda aka fi kira da WAKAR. To shin mai sauraro baka jin akwai kanshin gaskiya game da wannan lamari na WAKAR? Da cewar shin wane ne direban? Ado Gwanja ne ko kuma Adam Zango? Ko kuma wani ne daban direban? Mai sauraro ka ci gaba da bin mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Labari. Za ka ji ta yadda tattaunawar tamu za ta kasance tsakanin Adam Zango da kuma Ado Gwanja.